Suna na Rukayya Yakubu. Umar kuma ɗana ne. Ke ce kika haife shi? Eh. A gaban ki ya taso? Eh. To ya kika ji da wannan al'amari da ake zargin sa da aikatawa? Al'amari bai mana daɗi. Idan ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bayan jami'an tsaro sun zo gida domin bincika tare da tafiya da shi, misali wani hali kika shiga ko kuma ya kika ji? Mun shiga tashin hankali. Bayan tafiyarsa na ɗaura alwala na yi addu'a. Ce Allah in dai da Umar a ciki, Allah kakka ɗora min firgici yadda zan sha wuya. Na dogara da Allah, kuma Allah ya amsa ba ina cikin nutsuwata. Amma a tasowarsa ya za ki bayyana irin misali tarbiyyar da kuka bashi da kuma irin mutanen da ya mu'amala da su kafin faruwar wannan al'amari? Da iya sanin mu mutanen kirki yake mu'amala da su. Da baya shaye-shaye baya komai. Gini ma yake, ba san ya shiga wannan harkar ba. A gida yake kwana kullum? Eh, kullum a gida yake kwana. Inda ya tashi zai shigo gida da safe ya ce na tafi ce Allah kiyaye. Za ki iya bayyana mana haɗuwarki da shi ta ƙarshe kafin wannan bai faru, misali kamar ranar Juma'a haka? Ya zo. Ya je ma gidan rasuwa. Bayan sun je sun aikata haka. Ya zo ya wanka kuma ya tafi duk ba mu sani. Inda da shi aka yi jana'iza. An ce wannan ba shi ne abu na farko da ya faru a cikin danginku ba. Akwai yarinya an cire mata ido. To mu sani ba ko shi ya tunda ba mu ji an faɗa ba. Amma na tudun yola sun amsa sun ce su suka da shi da Isiyaku ƙanina ne kuma uwa ɗaya uba ɗaya. Shi Isiyaku? Eh. Akwai wani abu da kuke zargin shi ne dalilin da ya sa suke wannan abu? Wallahi ba mu sani ba, yadda yan ƙungiya suka shiga. Ba mu sani ba. Ana raɗe-raɗin wai akwai kamar takaddama ta gado a dangin naku? A'a, ba takaddaman gado. Sannan kuma kuna zaune lafiya tsakanin 'yan uwa da sauran dangi baki ɗaya? Ba laifi. Bayan da Umar ya amsa cewar su ne suka yi abin tudun yola da ma wannan, me za ki bayyana al'umma game da misali a fatan da za ki na ganin hukuma ta yi abin da ya kamata na shari'a? Na farko ina ba wa al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam haƙuri, kuma ina roƙon gwamnati da kotu da za a shiga kawai a zartar musu abin da ubangiji shar'anta a yi musu kawai, ka a dinga ɗaukaka ƙara, a yi musu kawai abin da ya dace. A matsayin ki na mahaifiya? A matsayina na mahaifiyarsa. Ke ce kamar ta biyu a waɗanda suke da haƙƙi a kansa. Kotu za ta iya neman ku misali domin ku je a gudanar da shari'a tare da ku. Wanda fata kuke da shi? Fata na ya ce Allah saka musu da alheri, inda su ma sun yi ƙoƙari a ran da aka yi abin suka binkito da aka kama su. Akwai raɗe-raɗi da ake ta yaɗa cewar wani abu na da alaƙa da ko tsibbace-tsibbace ko wani abu da ake mai kama da abin tsafi-tsafi haka misali. Kin ji irin waɗannan maganganu? Gaskiya ban ji ba. Ban ji ba, mu ne ma muke faɗin ce ko wata ƙungiyar suka shiga mu sani ba. Kuma ba kamatun da bai taɓa nuna ba. Ko kuɗin ya samu ma in ma ana ba su wallahi ban taɓa ganin sa da kuɗi mai yawa ba. Tsakanina da shi zai ban 1,500 gwaki sai ke ce ala amfana. Inda yana neman sa gini yake. Ban taɓa ganin sa da wani kuɗi mai yawa ba. Shi dan uwan naki ba ya zaki bayyana halayyarsa wanda kuke dan uwana daman gaskiya halinsa ba mai kyau bane, amma na san dai yana kwatan waya haka, yana kuma abin da ba shi kenan, mutum da gaskiya ba shi da sana'a. Amma kuma da suke tare ni a matsayina na dan uwana, kuma ina gaya masa ce ka dinga kula fa da Cebi. In ce ba zan raba ku da shi ba, amma ka dinga kula da shi. Wallahi ina gaya mai haka. Amma misali da kika ji tare abin ya faru da Umar da shi Cebin, ya kika ji misali? Na ji ba daɗi. Na ji ba daɗi.
zuwa yanzu wani hali ake ciki a danginku game da wannan abu da ya faru misali? Duk kowa yana cikin ɗimuwa. Duk kowa yana cikin ɗimuwa, dai ina ba su haƙuri. Allah haƙurƙuntar da mu gaba ɗaya. A matsayinsa na ɗanki zuwa yanzu misali, akwai gafara ƙila da in ya samu dama zai iya nema. Me za ki bayyana? Ai na riga na yafe masa. Ni dai a matsayinsa na ɗana, mahaifiyarsa, na yafe masa abin da ya yi. Abin da ya kuma tsakaninsa ne da Ubangiji wannan. Amma ni ta ɓangare na yafe masa. Ya za ki bayyana misali alaƙarsa da ƙila shi mijin marigayiya suna zaune lafiya ba wani abu da ta faruwa tsakanin su? Shi ma ba shi da laifi, ba shi da faɗa. Kowa na sani. Wai tsakaninsa da Umar ɗin? Tsakaninsa da Umar ba wani abu. Gaskiya ba wani abu. To a ƙarshe menene saƙon ki ga su makwabtan wannan yanki da kuma 'yan uwanku da danginku baki ɗaya? Ina ba 'yan uwa da abokanan arziki haƙuri. Maƙota kuma in suka ji abin da ba shi kenan ba su dinga fita, don wannan maƙociyar ta ita ma ta ba da gudunmawa akan abu. Tunda ta ce Umar kai ka shigo za ka kashe ni, ai abin da ya kamata ta yi da waje ya fita ta kururuwa. Ko da sun kashe wani dai a ciki ba za a gama gaba ɗaya ba. Kun da a lokacin sai a tare su a ceci rai. Sai daga baya ta zo tana faɗi bayan abu ya afku. To wani fata kike da shi ga su jami'an tsaro a ƙarshe da sauran mahukunta? Ina fatan ina yi musu godiya. Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya tsare su ya kare su. Kuma Allah ya tsare ku, Allah ya saka muku da alkhairi. Dan sun yi taimako tabbas da Allah ya tona asira. Ina kiran hukuma su daɗa matsa Umar su bincike shi me ya sa shi wannan shiga wannan